Me ya sunanka? Sunana Abubakar Muhammad, wanda an kai sani a cikin daji Malam. Me ya sunan babanka? Alhaji Muhammadu. Sunan mamanka fa? Aminatu. Me ya addininka? Addinin Musulunci. Kana da ilimin boko? Wanda ilimin boko. Ilimin arabiya fa? Ina da ilimin arabiya. Kana da mata? Ina da mata. Me ya sunayensu? Mata guda biyu garin da Hawwa'u da Hadiza. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Akwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargadi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci? Domin da Hausa don mai Turanci ba. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Mina Sector Force Headquarters Abuja, wanda ke tare da ni nan DSP Hussaini Gimba Sule, Sector Commander FIB Special Tactical Squad, Kaduna Sector and Team. Na yi niyyar gabatar da karanka kai Muhammadu Abubakar da aka fi sani da sunan daji Malam Buzu a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa wato kidnapping, cattle rustling, korar shanu, da kuma alaƙo da miyagun bindigogi masu ƙirar GPRG, GPMG, wato rocket launcher, da kuma mai jigida, da kuma bindigu masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49 da muka rike kada jigida. Shin kana da bayani? Ina da bayani. Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alkawari din ka gaya mana gaskiya, amma duk abin da ka ce yadda muka dauka a rubuce haka nake video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Za ka yi bayani ba tozarci? Zan yi bayani. To ka yi bayani mu. Ni Abubakar Muhammad, wanda an kai sani a daji Malam Buzu. Ina zama a tashar Hajiya a cikin Neja. Daga nan ina tashi zuwa Mali, ina bi Argungu. Daga nan sai Kware cikin Nijar kenan. Daga nan sai Dogon Dutse. Daga nan sai Bagaji. Daga nan sai Kirya. Daga Kirya sai Makaina. Daga Makaina sai Sanam bakin Nijar ne da Mali. Daga nan zan kuma shiga mota kuma zuwa kuma Milika a cikin Mali ne. Daga nan Milika zan sa mota zuwa Azawad cikin Mali. Nan to na Azawad nan ne zan je wurin Tarwale da shi da wannan buzun wurin su, na nika zuwa ina sayan kayi wurin su. Ina sayan AK-47 wurin su 500,000. Ina sayan mai jigida miliyan 3. Ina sayan miliyan 3, ni kuma sai shi ina sai miliyan 3.5. Sannan kuma ina sayan rokil ita ko miliyan 2, ina sai miliyan 3. Daga nan ina sai su, daga nan zan shigo mota zuwa ko Milika. Zan samu mota daga can Azawad zuwa Milika. Daga nan Milika zan samu mota kuma zuwa Sanam, ko mota ko mashin. Sai in zo Sanam cikin Nijar ne. Daga nan cikin Nijar kuma zan taso sai kuma mai Makaina. Daga Makaina sai Kirya. Daga Kirya kuma sai Bagaji. Da Bagaji sai kuma Dogon Dutse. Daga Dogon Dutse sai kuma sai Kware. Daga Kware sai Doso. Daga Doso sai kuma Malogoru. Daga Malogoru sai kuma cikin Bine, da nan za a shiga Bine sai Sheguna cikin Bine kenan. Daga nan kuma sai Tsamiya. Amma an kama ni tsakanin Bine da Najeriya, nan wuri nan ne aka kama ni da waɗannan kayaki. Suwa suka kama ka? Su Hassan Gimba suna kama ni. Hassan Gimba na kama ni. Ma'aikatan nan suna kama ni. Daga nan in na taho cikin Najeriya ina kaima Daba Dogo Gide, ina kaima Yalo, ina kaima Kawaji. Sannan ina kaima Jiji, ina kaima Kadiri, ina kaima Umar. Kayayyakin nan da muka kama ka da shi, me da me ake yi da su? Wana mai jigida ne, ana sa su cikin jigida, suna fashi da su, suna kai haji gari kuma suna kidnapping da su. Kana ya gwada mana kayayyakin? Ina gwada muku. Kayan kayayyaki ana. Dama sun yi abunsu ne ko kuke koya musu yadda ake amfani da kayayyakin? Muna koya musu.
Yanzu shekara nawa kana wannan sana'a na ta'asa? Shekara 10. Waye ya koya maka? Wani Abdullahi. Shi yana ina? Shi ma yana can cikin Nijar. A can Nijar wajajen su wa kake sayan kayayyaki? Wurin Tarwale shi ne Ogan. Shi wani kabila ne shi Tarwale? Shi Buzuna. Za mu dakanta daga nan. Sai kuma wajen inda za su gwada wannan. Na'am. Ni zan gwada musu yadda za su sa shi a cikin kogolon mai sarƙan. Na'am. In ka sa cikin mai sarƙa shine zai dinga tafiya sai bakin dai abin da mutum ya buga, in kuma dukkan mutum zai kare shi kawai zai tsaya kawai har ya kare a gan shi nan. Kuna kuka yi tafiyan? Mu biyu. Sauran kayayyakin fa? Sauran kayayyaki na can. Da menene kuka bari can? To da abin da ta mun ka bari can da ba mu biya ta duka ba. Shi yasa mutum din bai bashi zai ba. Waye ka bari a can? Bello ni bari can. To za mu dakata daga nan inda kwai ƙarin bayani za mu ci gaba da video recording naka. Kuma duk abin da muka samu shi zai ci gaba da zama shaida a kanka a gaban kotu. Allah sawaka.